yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. to inda malaman usul malaman fiqh suka ce akwai ka'ida al'amru bi shay'in nahyun an biddihi, duk abinda Allah ya ce ku yi to ya hana akasin shi. idan Allah ya ce ku yi sallah ya hana akasin sallah ko? idan Allah ya ce ku yi azumi ya hana ku zauna ba azumi. idan Allah ya ce ku bada zakka ya hana ka zauna ka ki bada zakka. idan Allah ya ce ka gina masallaci ya hana ka yi ne ka rufe shi. duk abin da aka ce maka an yi izini, idan aka yi umarni da yin abu to malamai suna cewa nahyun an biddihi, akasin wannan an hana. ka'ida ce ta usulul fiqh. in ka duba majmu'u fatawa akwai bayanin da ibn taymiya yayi akan ta, yana mujallal na 11 shafi na 53. la shakka malaman fiqh suna faɗin haka domin idan Allah zai ce a gina masallaci babu inda Allah ya ce a rufe shi. la shakka rufe shi akasi ne na umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. to ala kulli halin ka kaddara ma a matsayin larura ce, larura a babi na larura zai iya kai lokacin da za a ce jama'a su daina sallah ko misali. abinda zai gwada maka wato mun bar tafarkin manzon Allah, saboda shi falalan masallaci abu ne da ya riga ya tabbata. akwai hadisai da aka samu, misali hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Jubair bin Mut'im. waɗannan hadisai suna tabbatar da matsayin masallaci. waɗancan ayoyi ne na alkur'ani muka kawo, ga suratul hajj, ga aya ta 114 ta suratul baqara, ga aya ta 36 ta suratul nur. sannan ga hadisin manzon Allah da yace ahabbul biladi ila Allah masajiduha. a duk duniya kasar da Allah ya fi so ita ce shine masallatai, wuraren da aka gina masallaci. wa abgabul biladi ila Allah aswaquha, wurin da Allah ya fi tsana a doron kasa shine kasuwa. hadisin yana sahihu muslim, shine hadisin 671. a nan shine zaka gane cewar an samu karo tsakanin manufar 'yan mulkin mallaka da kuma sunnar manzon Allah. manufar 'yan mulkin mallaka shine rayuwa tana gaban addini, amma manufar addini, addini yana gaban rayuwa. so anan an samu karo kenan. ta inda aka samu karo shine wanda in ka dubi maqasidu shari'a ga duk wanda ya karanta musulunci, maqasidu shari'a, manufofin shari'a, manufa ta farko ita ce tsara addini, manufa ta biyu tsara rayuwa. me ake fara tsarewa? addini. saboda haka yasa in ka dubi alqur'ani Allah yana cewa inna salati wa nusuki, farko sallata ibada na, sannan me wa mahayaya wa mamati, rayuwa ta mutuwata. me ake fara gabatarwa? addini kafin rayuwa, a ka'ida ta addini. saboda haka yasa zaka yi jihadi don ka tsare musulunci ko zaka yi jihadin nan ka ba da ranka, ka ba da dukiyarka. duk ayoyin alqur'ani haka suke gaya mana, ku ba da ranku, ku ba da dukiya dan ya ci gaba, dan addini ya ci gaba. sai aka zama akasi, ku ba da addinin ku don rayuwa ta ci gaba. wannan ba a boye yake ba, saboda a yau kai ka sani kasuwanninmu da dama a buɗe suke. shi ina shugabanninmu musulmai? kasuwa na buɗe, duk rububin da ake, idan gaskiya ne wannan cuta za ta kama mutum, shin wannan cutar ba ta san kasuwan ba ne sai masallaci? cutar nan ba ta kasuwa, saboda haka za a ware ranakun da za mu shiga kasuwa. ka duba raunin imaninmu inda ya kai ga kasuwa an yadda za a ba mu damar mu shige ta. kuma ba wai ina faɗin mu bane, shugabanninmu. wato dadin abin shine duk abin da mutum zai yi zai koma ga allamul guyubu shi kadai. wallahi za ka mutu kai kadai, kuma kai kadai Allah zai tambaye ka a ranar kiyama. muna da shugabanni tun daga shugaban kasa har ministoci zuwa ga 'yan majalisa, ba abin da duk wani gefe da ka taba muna da shugabanni musulmai. yau a waye gari masallatanmu na kulle, kasuwanni na bude. shin wannan mun juya hadisin manzon Allah ko yana nan yadda yake? ina malamanmu da ke ganin halalcin a rufe masallacin? me yasa ba za a fito a yi magana akan lokaci yayi tunda har za a bude kasuwa? to ya kamata masallaci a bude shi. ya aka yi muka yi shiru? ina imaninmu yake? to fa Allah yana gwada mu ne, ba ta yadda saboda ka samu karfin mulki
zaka tozarta addinin Allah, ka yarda saboda kana da mukami a ofis, saboda kana da dukiya, saboda ka yi ilimi, da wannan ilimi zaka ci zarafin addini, akwai ranar haɗuwarka da Allah. Allah ka gafarta mana.